To ga ma a gonar sarkin noma. To sarkin noma mu shiga cikin gonar taka. Sai ka yi al'umma jawabin yadda ita shinkafar take kasancewa. Kaga dai gona ta wanda Allah ya bani nake noma nake abun nan. Saboda haka gashi nan na zo ina aiki kuma aiki na yayi kyau. Tunda na riga na yi noma na gama lafiya. Ka gani to yau ne ma na zuba taki a cikin gonar. Ka gani to yanzu gashi kai ma Allah ya kawo ka zo ka ga gonar sai ka ɗauki hoton gonar nan ka je a nuna ma 'yan uwa da abokan arziki su gani tunda harka ce ta alheri. To yanzu da aka zuba mata taki shikenan an sallame ta ko akwai wani abu da za a ƙara mata? A'a ina aka sallame ta da sauran aiki ai. Ka gane ko nan gaba idan aka ɗan kwana biyu za a dawo a rinƙa yi mata cirar ciyawa kamar wacce ta ɗan tsiro ko kuma wacce aka ɗan yi cambare ba a cire ta ba. Idan aka ga ta girma ita ma sai a rinƙa bi ana ciccire ta. Bayan an ciccire ta zuwa gyauron duka sai a ciccire sai a bar ta ita zallar shinkafa wacce aka shuka. Ka fahimta? To alhamdulillah bacin an gama wannan cira to can zuwa gaba daidai ta fara alamar za ta fidda kai to sai a daɗa ƙara mata taki don ta rinƙa zarar kayuwa don kayuwan nan su yi sama manya ta fitar da ƙwayoyi masu ƙwari. Ka gani to saboda haka za a ɗan daɗa yafa mata taki zuwa gaba. Amma ai wasu manoman ca suka yi daga wannan takin da aka sa mata saboda shi takin yana da ƙarfi sai suka ga cewa idan aka ƙara mata wani takin za ta iya zama ta yi kawunanta ba zai yi kauri ba sai ta zama ta yi wannan sira-sira. Saboda wannan ɗin an ce shi kaɗansa yana da ƙarfi kuma ya ishe ta. To haka ne yana da ƙarfi to amma ya danganta dai da yanayin yadda mutum ya gani. Idan ya ga ta buƙaci wannan ƙarin takin a wannan lokacin sai a ƙara mata. Ka gani idan aka ga kuma tana cikin jin takin nata bai sane daga jikin shinkafar ba to sai a ƙyale ta haka. Ka gane. To ya ciyawa kuma ana ganin daga wannan noman da aka mata shikenan an sallami duk wata ciyawa da take jikinta? Wannan kan an riga an abun nan ɗinta. An sallame ta sai dai kamar idan kana so ka abun nan to wajen wannan shirin nan za ka zo da fatanyar ka ɗan rinƙa abun nan gurin da ka ga ya dace ka yi noma sai ka yi masa noma. Gurin da ka ga kuma babu ciyawar ma ɗai ne ka sa hannunka ka rinƙa cirewa. To ga shi gurin kuma kamar fadama. To ai dama cikin kwari ne wannan. Cikin kwari ne ka gani ba don ma nan gaba idan ruwa ya juyo ma nan gurin ai ba zai shigu ba. Ba zai shigu ba. Ba zai shigu ba saboda ruwa ne zallan gashi nan za ka gani. Za ma mu je in nuna maka gurin ma da za ka ga ruwa yana ta ɓulɓulowa daga ƙasa. Kamar idon ruwa. Ka gani. Yanzu ka ɗan bi cikin wurin saboda nan wurin akwai cakwalle kada ka zame ka faɗi. Ai na ga alama saboda na ji ƙafafuwana da takalma na.